Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Barkanmu da yau. A yau wannan bidiyo da za mu yi bayani akan sirrika ko in ce abubuwa da yake kamfanin WhatsApp ya kawo iri-iri kala-kala daban-daban. Kowa ya sani yanzu dai akwai WhatsApp kala-kala, kowane irin WhatsApp mutum zai iya amfani da shi saboda duk WhatsApp ne. Kuma akwai WhatsApp wanda za ka yi amfani da shi, wani WhatsApp share wasu abubuwa da wani WhatsApp baya da su. A don haka mu mun zaɓi wannan WhatsApp gashi nan mai alamar tutar ƙasarmu mai WhatsApp Niger. Ga mai buƙatar irin wannan WhatsApp ɗin, wanga bidiyo idan mutum ya kalle shi zan aje mai layi ko in ce mai link ne nan ƙasan ga bidiyo. Da ka shiga nan za ka tilisharje ne ba sai ka yi wani huri ba cikin wahala. A don haka yanzu sai ku biyo mu cikin bidiyo ba tare da an samu wata matsala ba. Kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu haka WhatsApp ɗinmu ne gashi nan zai buɗe. Gashi kuna gani wannan huskar WhatsApp ɗinmu ne, kun gani da element ɗin da muke tare da su gashi nan kuna gani duka gasu nan. Yanzu abin da za a yi, sirri na farko wanda za mu buɗa, kowa ya sani cewa WhatsApp akwai abin mamaki ciki ne, kamar a ce mutum ya tura maka ne vocal da kai ne, kenan wannan lamari a ƙana mutum zai yi. To gashi nan sai mutum ya shigo wannan wuri gashi nan inda ɗigo-ɗigo guda uku ɗin nan wajen setting ɗin, sai ka danna nan. Kuna gani gashi nan ya kawo mana wannan rubututtuka gasu nan kuna gani, sai ka rubutu daga na sama ɗayan biyun ka saka gashi nan na uku message a number gashi nan sai ka shige shi haka. Wala kun gani ya kawo mana wannan abu gashi nan, sai mu sa code ɗin lambar ɗinmu gashi haka. Sai in sa nawa, kuna gani gashi. Wala wannan ita ce lamba ta waya. Idan ina so yanzu in yi mata vocal ko kira hakan ga duka zan iya yi. Yanzu zan nuna muku gashi zan yi vocal ku gani. Gashi kuna gani. Wala gashi yanzu ya bani damar cewa in yi vocal gashi kuna gani. Assalamu alaikum, barka da yau, gashi nan kuna gani haka. Wala kun ga vocal ɗin gashi nan ya zo kuma ga hotona nan kuna gani ga lamba ta. Wannan shine sirri na farko da za mu yi bayani a kai ne. Sirri na biyu shine mutum zai iya ya saita WhatsApp ɗin inda ba kowa zai iya ganin hoton shi na kan WhatsApp ba, sai wanda ka yarda ya gane shi, ko kuma statue ɗinka ko a gane ka kan layi. Ka san wani lokaci mutum kana sauraron vocal ne baka samu kan maida mai ba, sai shiga kana kan layi kuma ka ƙi ka maida mai, sai shiga ka mai ba daidai ba. Kenan wannan abun kenan bai da daɗi. To amma idan ka hau da wannan abu ko ka saurari vocal ɗin mutum, shi ba zai gane cewa ka saurara ko baka saurara ba, saboda wannan alamar da WhatsApp ke nuna ba zai ganta ba. Shi ne sai ka shiga nan inda muka saba shiga cikin ɗigo-ɗigo guda uku ɗin nan, sai ka dawo nan cikin parameter ɗinka gashi nan kamar haka. Wala yanzu idan ya shigo hakan kuna gani gashi nan wannan profile ɗina na, sai ku taho gashi nan count ɗin na sama gashi nan mai alamar kile, sai ka taɓe shi kamar haka. Gashi nan idan ka taɓe shi haka sai ka shiga shi kuma confidentiality ɗin gashi nan shi ma na sama mai alamar kile ɗin nan mai kwaɗo ɗin, sai ka shige shi kamar haka. Wala kuna gani ga zaɓuɓɓuka nan gasu nan kala-kala, kowane da irin nashi amfani. Wanga na farko kun gani ya ce BA Tulemon, kamar waɗanda za su iya ganin ka kowa da kowa haka. Idan kana buƙata gashi nan kwa gani kowa da kowa, idan baka buƙatar kowa shi gane ka kan layi sai ka shiga kamar haka. Gashi nan ka gani Tulemon da mai contact person. Idan kana son kowa shi gane ka, wannan na farko shi za ka bar shi. Idan kana son wanda ka aza lamba ka cikin WhatsApp ɗin su kai installing suka aza su kai cikin contact ɗin ka, su ira su gani ka sai ka shiga wannan na biyu. Idan baka son ma kowa shiga ne ka kan layi, sai ka saka gashi nan wanga na ƙasa gashi da kuke gani, gashi nan na ƙasan ga sai ka zaɓe shi. To sirri na biyu shine gashi nan kuna gani wannan photo profile, photo da profile gashi nan in kana so kowa ya gane ka gashi nan kamar dai yadda kuke gani zaɓin na guda uku. Na farko duka za a gane ka, na biyu waɗanda ka ajiye cikin layin ka na kowa ba zai gan ka ba. Wala sa'annan shi kuma wannan na hudun ɗin gashi nan, su biyun gani su ne za ka kulle, su ne za su ba da damar ba za a gane ka kan layi ba.
Wanga na uku gashi nan statue. Shi kuma statue idan ka hau da wannan abin gashi nan kuna gani. Na farko in ka hau da shi bakin waɗanda suke kan statuen ka, bakin waɗanda suke cikin contact ɗinka ne, lambobin da ka aje, lamba wadda kai masu suna ka aje kai ma rijista cikin layin ka, to su za su iya ganin ka. Nan kuma in kai niyya duk kowa ba zai gane statue ɗinka ba, in kuma kai niyya sai ka raba gashi nan kana gani. Hanya ta huɗu gashi nan shi kuma wannan da kuka gani alaman gold ɗin shi ma za ku sauke shi haka, shi ma zai ba da damar cewa ba za a gane kan layi ba. Wanga shi kuma na gashi da kuke gani group ɗin nan, to shi ma group ɗin kana iya saita group ɗinka wanda ba kowa zai isa ka cikin group ba sai wanda ka yarda. In kana so gashi nan kun gani wanda kowa zai isa ni cikin group. In ni niyya waɗanda suke da lambata wanda suke da lambata cikin contact ɗin su za su isa ni cikin group. Idan ban yi niyya ba sai in dawo wannan na ƙasa in saita, to babu wanda zai isa ni cikin group idan na yi hakan ga. Sai kuma wannan shi kuma gashi nan na ƙarshen nan shine location and direct. Mutum zai iya saita shi aza kamar haka. In ba mu da network da na saita muku na kun gani gashi nan idan mutum ya saita zai aza shi, hoto ne zai bayyana ciki ne, da mutum ya buƙatar ganin shi shiga inda kake da ya shiga cikin wannan wuri zai iya ganin ka cikin lokaci guda. Gashi nan contact blocking. Idan mutum kuna son ku yi blocking ɗin ne kwata-kwata idan ya yi muku kala ya daina zawowa gare ku, sai ku shigo cikin wannan wuri gashi nan, nan na za su ba ku alama sai ku jefa lambobin da kuke buƙata a cikinsu. To a kwata-kwata dai na mun haka ƙarshen namu bidiyo, sai kuma bayani na gaba insha Allah. Idan wannan bidiyo ya burge ku, ku yi mana bayani, saboda wannan WhatsApp shi na da abubuwa matuƙa wanda za a iya su ba mutum mamaki. Idan wannan bidiyo ya burge ku shi kuma za ku iya mana bayani nan ƙasan description za ku iya rubuto mana saƙonninku insha Allah za mu karɓa cikin gaggawa, ko kuma cikin WhatsApp ko Facebook ko Instagram duka zan ajiye muku link ɗina wanda mutum zai iya tuntuɓa na ta wannan waje. Bisalam.